yanzu mun hada kungiya muka tawo majalisa, wannan kungiyar mun hada ta akan abu biyu ne. Yawanci mabiyan mu suna cewa ba ma yin magana a harkar tsaro, ba ma yin magana akan abin da kasa ke ciki. Ya za ka zo kai magana akan abin da baka sani ba? Dole sai ka nemi sanayya. Muka tawo majalisa muka zo muka ce muna son ganin abin bici. Abin bici ya zo ya ce zai zauna da mu, ya ba mu ɗakin baki muka zauna. Wasu ma su kewa a cikin majalisa ne. Muka zauna a ɗakin baki, muka ce abubuwan da muke so ka gaya mana. Me ake ciki a bangaren kaza musamman da bangaren tsaro da kuma bangaren hanyoyi a ayyukan more rayuwa a bangaren arewa. Mu wannan za ka gaya mu saboda mabiyan mu suna tambayar mu ko mun kasa ba su amsa. Akan wannan ga muka je gurin Abu Bici. Abu Bici ce to zai gaya mana abin nan in za a yi in za a kwana ba zai gama ba. Amma ne zai gaya mana kaɗan a ciki, ya gaya mana kaɗan daga ciki. Akwai aikin da ake a Sokoto, akwai wanda ake a Yola, akwai wanda ake a Jigawa, ya gaya mana inda ake ayyuka, akwai titin duka. Ya ce gasu waɗannan jeranti ne yanzu ma mun tashi mu je mu gani. Ya ce kuma a hidimar tsaro abu ne wanda ba kowa yake shiga ba, kowa yana da limit. Kowa ya je taimaki jami'in, kowa da Allah ya je tambayi jami'an tsaro na kusa da shi. Ko jami'in tsaro akwai limit, kowanne akwai limit din shi. To wannan abin muka je muka yi a majalisa. Muna neman labaran da za mu iya ba wa followers ɗinmu. Na gaskiya ba na ƙarya ba, ba na irin na yawancin content creator ba, wanda suke haɗa ƙarya da gaskiya a su faɗa, su rika promoting 'yan ta'adda. Ya ce matsalar tsaro dole sai dai a nemo inda suka san harkar. Muka yi magana da NSA, muka ce ko dai shi ko wakilin shi, muna neman wani information wanda za mu iya bayarwa. Abin da NSA ya gaya mana, ba na lemin me aka ce ba lemin ya faɗa a cikin me aka ce a social media. Amma dai abin da ya gaya mana daga farawa su zuwa yanzu kacalla. Wa'inda aka yi maganinsu, wa'inda aka kashe a karin batta, wa'inda ne aka ta jami'an tsaro sun je kama su suka fara harbi, wasu sun mutu, to wa'inda suka mutu sun faɗa 800. Ka calla waɗanda kowa na da rundunar shi, wani 50, wani 100, wani 200, wani ma 500. Irin waɗannan, duka waɗannan an yi ajalinsu a wannan gwamnatin. Wannan abin sai an biyo ka gida an gaya maka ana yi tukunna. Kuma kai kila ma ka san infoma kuma baka faɗa ba, wani ma ya san infoma bai faɗa ba. To wannan labarin muka je muka nemo, mun nema a gurin Abin Bici, mun nema a gurin NSC. Saboda a nan ne Abin Bici babu abin da ba za ka samu a gurin shi ba. Sai dai hidimar tsaro da ya ce shi ba zai iya ba. Sai dai masu abin da ya su faɗa. Wannan sirrin na maganar jami'an tsaro su za su iya faɗa.